mana alamar subscribe ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun aikinmu da zarar mun dora. A cikin wannan tattaunawa ta musamman da zamu da fitacciyar jarumar fina-finan Hausa wato Kannywood Nafisa Abdullahi, kuma kamar yadda muka alƙawarta wa masu sauraro, Allah ya kawo mu ko kuma mu ce lokaci yayi. Malama Nafisa, barkan ki da shigowa cikin wannan zaure namu. Barka dai. To Malama Nafisa, ga ki a za mu ce shafinmu na wato BBC Hausa Facebook, inda muke watsa wannan tattaunawa da ke kai tsaye. To shi Malama Nafisa, muna son ɗan takaitaccen tarihin a takaice. To a takaice sai aka ta takaice wa ɗan ɗiske nan ba wai gaskiya dai ni yar garin Jos ce, a nan aka haife ni, iyayena ma nan aka haife su, sannan nan na yi makaranta na yi university na. Daga anan. To amma kamar na samu labari an ce a Kaduna ke zaune, ne kai ki Kaduna? Aiki ne kai ni Kaduna. Lokacin da nake yawan yin fina-finai a Kaduna, ba kin san ba zan iya kullum ina hanyar komawa gida ba. Yau kwana 3 ko 4 ko sati ina Kaduna, na koma gida na yi kwana ɗaya na sake dawowa, ba zai taɓa yiwuwa ba. To sai muka yi magana da mamana ta ce min zamana a Kaduna kawai. A wani ake zaune kina Kaduna? Ni kaɗai ke zaune. To Malama Nafisa, me ji hankali har kika fara shiga fina-finan Hausa? Gaskiya fim abu ne da na jima ina so. Ina so ka tun ina karama, dalilin da ya sa ma har na karance shi kenan a university. So abu ne da nake so kuma nake jin sa a raina, kuma na tsinci kaina ina yin sa. Kin san yawancin jarumai za su ce ayyuka da suke kallon fina-finai inda ya ji hankali sa suka zo suka fara rantuwa su ma ba su ce su kwada fina-finai. Ni ba haka bane gaskiya, ni abu ne da ba zan iya tuna iya shekarun ba, amma na san ko a dama nakan tsaya a gaban madubi maybe ni kadai, kuma sannan a school ma secondary school na dan stage drama haka kadan da haka da so abu ne da gaskiya ni tun da macin ina so. Kina so ne kai ki wannan. To kamar wani film ne kika fara yi? A kan wasu da na fara yi gaskiya sai wata rana ne. A wace shekara aka yi wannan? 2009 November. Watan Nuwamba 2009 aka yi, amma 2010 ya fita. To kamar a tsawon kika shekara yanzu nawa? Shekara kusan 8 kenan kina fina-finai. Shin za ki iya kiyasta adadin fina-finai da kika kawo yanzu? To za su iya kawo 50. Ba ki rage wasu ba? Anya an rage kuwa, ba na tunanin an rage su gaskiya. To misali a cikin wannan fina-finai 50 naki da kika fito a ciki, shin kamar ba mu da kowanne suka fi kwanta miki a rai, shin wani ne fi kwanta miki a rai, ko kuma kamar lissafa mana 3 da suka fi kwanta miki a rai? Ina son duka fina-finai na, kar sauran producers dina su ji su ce yawa su ji ba daɗi. Ina son duka fina-finai na, amma wanda suka fi kusa da raina dole zan sa sai wata rana a ciki. Saboda shi ne na fari. Yawwa, zan sa sai wata rana, sannan ina son ahalin kitab, sannan kuma ina son turan giwa. Su wannan fina-finai kin fi jin sa a ranki kenan, duk da kin ce kina son dukkanin su. Gaskiya. To Malama Nafisa, da yake yanzu da masu bibiya ki a shafukan ki na sada zumunta, akwai fim ɗin kiki da yake kan hanyar fitowa, wato yaki a soyayya. Shin wannan shi fim me ya kunsa? Yaƙi a soyayya fim ne da ya kunshi matsalolin da matasa ke fuskanta a rayuwa yanzu nan gaba daya. Matsalolin da waɗanda matsaloli? Yawwa, kamar ta fannin shaye-shaye, sannan kuma ta fannin domestic violence. Cin zarafin mata a cikin gida ke. Yawwa, da cin zarafin mata a cikin gida. Abin da ya kunsa kenan. Irin to kamar kin fito a ciki kina shaye-shaye ne, ko kamar dan sosai ba za ki dan sosai? Ba zan iya faɗin labu, duk mai son ya san me ke faruwa ya ɗan zai je mana ɗan kaɗan. In na gaya muku kuma na ɗan rage. Ba mu satan ansa. Dan ba ku satan ansa gaskiya. A cikin fim ɗin cire kin ce ne shaye-shaye ne, kin fito kina shaye-shaye ne? Sosai. Kamar da kika sha a ciki? To a fim ne fa, amma ba yawa. San fim ne. A fim ne.
Na sha cigarette. Ki sha taba sigari? Na sha taba. Amma ya kika sha taba kike ba shan taba ko kuma shan taba ne da? A'a Nafisa ba ta shan taba. Ta yi da abin da aka ce miki fim ne kuma musamman ni idan zan yi dama tamkar gaske nake daukan abin ban taba sha ba rayuwata amma da yake ya zo kuma da yake fim ina ne ba abin da ba zan iya yi ba don in fitar yawa to amma da kika sha taba sigari na shin ko na ya faru da ke kamar kwarewa ko tari haka kusan da wanda bai saba abubuwa da biya sabaci na kware inda ma za a dan sassaka muku kamar da making din yawa duk za ku gani na kware kuma sannan wani abin da ya gashi gaskiya wani iri a baki to kika zo kita ba kuma kin busar da hayakin kin san da na san shiga irin ya haka ya rika sha taba kika fitar da hayaki kika irin wannan da an ka sha taba dole za ka fitar da hayaki ka ci da hayakin ya fita a'a bai fita ta hanci ba to malama Nafisa da kike ce ya ji kamar kina cewa fim din nan da yake laki ne shi kika shirya shi ko kika rubuta labarin ni na shirya shi sannan ina daga cikin mutanen da suka rubuta labarin kika rubuta nauyin su kenan to me ji hankalin kika shirya wannan fim sako ne nake so in isar sannan ina da damar yin hakan ma kusan zan ce mutanen da suke yin abubuwan da za su gana yi a fim din amma ko suna da mafaɗan ba sa gaya musu ko kuma ba su da mafaɗan kinga mu muna da damar da za mu iya isarwa ga waɗanda ba su da damar su san cewa abin da suke yi ba daidai ba ne so kamar kina so isar da sako da masu shaye-shaye da kuma da ake cin zarafin mata a cikin gida to kamar kina ganin shi wannan fim ta kai zai isar da sakon naki kuma har ya maganin wannan abin da kike tunani matsalar ce kin san ba zai yiwu a ce daga nayi fim din nan guda daya ya ce wai gaba daya fim din zai magance matsalolin ba a'a ko da kashi ɗaya ne a cikin kashi 100 aka samu wannan sakon ya isa kuma ya je ya magance ai na ci riba so ba bai zama lallai a ce wai komai ƙarya ne wannan tunda na san shekara da shekaru an yi kuma na san za a ci gaba da yi amma ba zai yi a ce wai ni na yi kuma na yi tunanin wai dan na yi wannan ɗin ya zama a ce komai matsala ya magance matsala ba wannan ba ni da ikon yin sa sai ubangiji yawa na dai iya abin da nake tunanin zan iya to kamar yaushe kike sa fitowar wannan shifin na yaki a soyayya nan ba da jimawa ba 28 ga wannan watan na disamba za a fara nuna shi amma a sinima su tukunna kafin a sake shi a kasuwa to malama Nafisa bari mu dan bar harkar film to amma kafin mu je ga batun abin da shafi shi ta kanta rayuwarki a nan masana'antar taku ta Kano ga sakonni da kike samu a shi shafin na sada zumunta na Facebook din inda Umar H Bello ce dan Allah BBC ku yi tambaya shin a yanzu a ina Nafisa take to ki yana ta da zama yanzu haka a Kaduna nake da zama shi kuma wannan Awwal Abubakar ya ce malama Nafisa muna godiya da ke sa'adu tofa ce Nafisa muna tare da ke ya kamata kuma ki ci gaba da dukkanin abin da kike kusa da tusa na masu sauraro kenan malama Nafisa bari mu je ga abin da ya shafi alakar ki da rayuwarki a cikin masana'antar fina-finan shin kin taɓa soyayya da Adam Izango wannan bata soyayya ta ko kusan kowa ya santa ya wannan dangantaka take yanzu ita gaskiya a tsawon lokaci kusan zan ce shekara 4 kenan ko 5 ba ma tare ba tare da shi bai ta yi rubuta ku kawai kamar yadda Allah ya haɗa mu ya yi ikonsa ya raba a babu wannan a jefa na dan wani wanda dan maiko kuma a koma can to ina ku to wani abu ne na zan ce ba sai na fito na fara ba da bayanin an yi kaza ne da aka yi kaza sai aka yi kaza ba zamani ya zo ƙarshe shi kenan kama yanayin jawar alaƙa ku kada ku manta idan ba ku mana subscribe ba ku daure ku danna mana alamar subscribe domin samun aikinmu da zarar mun dora